Telekoni son ka nake akwai magana a kirji na ka tallafi rayuwar da nake ka sayar da zubar hawaye na Salamar kowa ka dau Allah ka dau bai kai kai da duk uban baiwa mu farmiti assalamu alaika san da zuwan mu maulana salatin lahi sama salamul karki su samu daidai to su banni suwa su bani rabo da zai tafiyar da kokonto idan ruhin ya raina cikin ina roƙon ka fuskanto Nazara nazara rasulallah ka canja mun kamanni na ka banke na tinda sai dauka cikin ladafin ka wanzace ka bangare she mafi ladabi a alfarmar ka yarda je da sirrin nan na sai duna na alƙadarin ka gade je tun kan na fada kake yi min yau ma kai mun murabbi na Zibi a kirjina Mami tala gauna sauka da kenya Akwai magana a kirjina Patala fura yu warida nake Ka sayar da zubar hawaye Nazarai chire ya zogu mai sitira ya sitirta mai ne Mama kishinchi ne gabam mai shayarwa Wai har yana kyarwa Mai yunwa ne gidanda ake tachiyarwa Babu mai fama Matalauchi ne gabam shi mai bayarwa dare rana kikabe zuciya kini so anan Allah yake komai gini da shiri da zartarwa daga nan ne sai akai san mai jikin kowa nan ya zube yana karba ga mai komai ba wanda ya zo gidan ya rasa an san da dukan bukatuna Asa kudura ta wankin zaki na ba dan ina nan ba idan ka kawar da kai kabari na annabi to bazan sha ba akai kika ta iban ya rasulullahi ka share kukana ina aikin ina ladan da zasu na kanu gun zira da kuna fake habiballahi gare ku na zo ina kara soyina sidara ta nazo maka annabi kai ne mai sitirjani maka hona nazo maka babi ido ya uzaka bani gani afan kona nazo maka bani da komai san kashi na sani idan so na zama uzuri ka kula ni da kanka maulana sun bace ni ku shafu boshi na
lafiya na jini jikinka alkafi da umarni